Barkan mu dai masu kallon mu, barkan mu da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri. Kuna tare da Taku Chiamaka a Shibi Kitchen. A yau za mu hada abincin safe da ayaba da kuma kwai. Amma kuna da babban ayaba guda biyu kuna ya kamata ku yi amfani da shi da kwai guda daya. To ku biyo mu mu fara hadawa wannan abincin safe. The farko abin da zamu yi zamu yanka bananan mu. Abu farko zamu sa mai kadan in ba ku da mai za ku iya saka butter Sai ku sa suga cokali guda biyu a ciki. In kuna da brown sugar, in ba ku bukatan white sugar, in kuna da brown sugar za ku yi amfani da brown sugar. To sai mu fara sa ayaba a ciki. Bayan kun yi shi haka sai ku ajiye shi a gefe daya. Kar ku kunna wuta fa kafin ku fara hadawa kwai din da wasu ingredients daban. Yanzu zan fasa kwai guda daya a cikin kwano ko wani kwano da kuna da shi. Sai mu sa cokali biyar suga. Let me serve vanilla extracts, 1 teaspoon, 1.5. Same with fara chuya. Kama yende nachi, imba kwa bukata white sugar, zaku iya mfani the brown sugar. Amamu, zami mfani the white sugar. Thomas kallon mu yanzu zamu sa flour kofi daya a ciki. Sai mu sa 2 teaspoons of baking powder. Mu shifta shi saboda ba ma so datti a cikin flour din nan. Baking powder. Mm-hmm.
kun shi ya zama haka to yayi sai mu fara dafawa akan wuta to masu kallon mu yanzu zamu zuba To zamu dawo minti 20 kacal mu duba shi ko ya nuna ko bai nuna ba amma kar ku sa wutan ku ya dinga zafi sosai ku rage shi lowest minimum kamar minti to masu kallon mu na tabbata kun koya abu daya ko guda biyu a cikin wannan shiri kuma na tabbata za ku gwada shi a gida Afirkan TV tiri na ce su ne suke sirrin wata girke-girke kala-kala ne ga abinci gami da tsafta Afirkan TV tilare mai gida kawo gudunmawa don abincin ka yau daɗi cefa ne mai kyau za ka yi uwar gida za ta yi faɗi sirrin mata Afirkan TV